Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, Ina miƙa godiya ko in ce gaisuwa ta gare ku ɗan uwa da abokan arziki da dukkan masoyanmu na birni da ƙauyuka wanda suke ƙaunar irin abubuwan da muke ga musu waƙoƙi da kuma comedies sun. Wato ina jin ƙorafinku dangane da inda kuke batutuwa mun yi shiru. A'a, ba shiru muka yi ba, mun ɗan ja da bayani mu sake ɗamara don wajen ganin cewa mun kawo muku abubuwa masu muhimmanci wanda za su ƙayatar da ku, su birge ku, su sa ku nishaɗi kuma su faɗakantar. Don haka muna muku albishir, insha Allahu cikin sati mai zuwa insha Allahu akwai wani shirinmu zai zama kamar season ne wanda muka samu suna kowane gauta. To kowane gauta fa akwai alamari mai girma a cikin wannan shirin. Kowane gauta zai burge gaskiya kuma zai kayatar matuƙa gaskiya. Haka kasance da mu a cikin shirin kowane gauta. Ku tuna da sunan kowane gauta.